Idan aka ambaci kalmar haka, abubuwa biyu ke fara zuwa a zuciyar mutane. Ko dai wani mutum mugu sanye da bakar riga mai hula cikin duhu yana satar kuɗaɗen banki, ko kuma wani haziƙin bokan kwamfuta da ke binciko bayanan sirri na duniya. Amma gaskiyar ita ce za mu fasa kwan a cikin wannan bidiyo. Ku biyo mu don jin cikakken bayani. Wane ne haka? Haka shine mutumin da yake da wani ilimi ko sani ko zurfin fahimta game da yadda computers ko softwares ko networks ke aiki. Suna amfani da wannan ilimi, ko haka yana amfani da wannan ilimi domin gano rauni da ke tattare da waɗannan abubuwa, wato wanda ake kira da vulnerabilities. Hakin ba ɗabi'a ba ce, makami ne. Ya danganta daga hannun wanda yake, kamar bindiga ne a hannun ɗan sanda ko a hannun ɗan fashi. Duka aikin ta ɗaya, amma ya danganta daga hannun wanda take. Idan tana hannun jami'an tsaro za su yi amfani da ita ne a wurin kare rayukan jama'a, amma idan tana hannun 'yan fashi za su yi amfani da ita ne wurin cutarwa ko lalata rayuwar jama'a. To kamar wannan bambancin ke tsakanin hackers guda biyu, ko in ce hackers guda uku. A duniyar intanet ana raba hackers daban-daban ta hanyar amfani da launukan huluna, wato hat colors, dangane da manufarsu. Shin masu gyarawa ne ko ko maɓarnata ne? Inda muke da white hat hackers, sannan kuma akwai black hat hackers, sannan kuma akwai grey hat hackers. Su wane ne white hat hackers? Wato jarumai masu farar hula kenan. Duk inda ka ji an faɗi white, kai ma ka san abu ne wanda zai zo da kyau. Waɗannan su ne 'yan sanda na duniyar yanar gizo, wato cyber securities kenan. Su ne asalin cyber securities din. Suna amfani da ilimin su ta hanyar shari'a, wato legal, domin taimakawa kamfanona da gwamnatoci. Menene ayyukansu? Ayyukansu suna kutse cikin tsarin kamfani da izini domin ganin inda yake da rauni kafin muggan mutane su gano, wato black hat hackers kenan. Manufarsu ita ce kare mutane da gyara abubuwa da suka lalace a kan internet ko networks ko softwares. Ana kuma kiransu da ethical hackers. Sai na biyunsu su ne black hat hackers, muggan masu wukar hula kenan, wa'inda su ne ake kira da cyber criminals. Waɗannan su ne 'yan fashin tekun intanet, wato cyber criminals. Suna amfani da iliminsu wajen karya doka da cutarwa. Menene ayyukansu? Ayyukansu satar bayanan sirri, satar kuɗi a bankuna, garkuwa da bayanan kamfanoni domin neman kuɗin fansa. Domin har a intanet akwai 'yan kidnapping, za su iya kidnapping ɗin site ɗinka, ko su yi kidnapping ɗin wani details naka, su ce sai ka biya su kuɗi. To su ma wa'annan ana samun 'yan kidnapping daga cikinsu na intanet, ko lalata tsarin sadarwa. Manufarsu son kai, neman kuɗi ta haram, ko kuma kawai son yin barna. Hanya dai ce duka ta cutarwa. Sai na ukunsu su ne grey hat hackers. Wato masu koriyar hula kenan. Su ayyukansu shine za su kutsa cikin tsari na banki ko na kamfani domin su gano illa da take tattare da wannan, amma ba ta hanyar izini ba, sabanin white hat hacker. Su suna rutsawa ne, suna kutsa kai ne a cikin matsala domin dubo inda vulnerabilities suke, domin su zo su yi reporting ga kamfani, su gaya mashi cewa sun gano matsala a cikin tsarin su, amma ba za su faɗi mashi ba sai ya biya su. Manufarsu ita ce su yi bounty hunting, amma ba ta hanyar izini ba, wato ba ta hanyar neman izini ba. Domin bounty hunting ana yi ne ta hanyar neman izini, to amma su suna yi ne kai tsaye ba tare da neman izini ba. Akwai kuma wasu ƙarin hackers waɗanda duniya ba ta cika sa ido a kansu ba, wanda su suna cikin hackers kuma masu illa, duk da akwai masu amfani a cikinsu, kamar irin su secret kiddies. Waɗannan ba gwanaye ba ne, yawanci sabbin koyon hacking ne, amma suna amfani da manhajoji na hacking da wasu hackers suka kera domin su yi ɓanna, ko domin burgewa ko domin wani abu. Sannan kuma akwai hacktivists. Hackers ne masu fafutuka da yin kutse domin tallata ra'ayoyin wasu ko cin mutuncin wasu, kamar misali kungiyar Anonymous. Sannan akwai state sponsor hackers. Waɗannan ma'aikata ne na musamman da gwamnatocin ƙasashe ke ɗaukar nauyinsu domin su yi kutse na leƙen asiri ga wata ƙasar, na tsarin tsaro ko na tattalin arziki ko na soja. Babban abin da ya kamata mu fahimta shine ba duniyar hakin ce gaba ɗaya ta mutanen banza ba ko ta mabarnata. A'a, idan kana da ra'ayin kwamfuta zaka iya zama hat hacker. Idan kana da ra'ayi a cyber security zaka iya zama white hat hacker, domin su ne jami'an tsaro na intanet, sabanin black hat hackers da suka zo suka bata sunan hackers da yawa a duniya, wanda idan aka yi magana hackers kawai kowa abin da ran shi yake kawa black hat hackers. Amma kowane nau'in haka ne yafi burge ku? Mu haɗu a comment section. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والحمد لله السميع لسائر الأصوات من سر ومن إعلان.